shin da mace mai saurin kawowa a lokacin da ake mu'amala da ita da macen da take jimawa kafin ta kawo lokacin da ake mu'amala da ita, wacce ce tafi soyuwa a wurin namiji? An fahimci tambayar? Wacce ce a ɗabi'a ta namiji ya fi so, wacce ce tafi burge namiji tsakanin macen da take saurin gamsuwa da wadda take jimawa bata gamsu ba? Wacce ce tafi soyuwa a wurin namiji? Ala'ayi halin abin da yake faruwa a nan gurin shine da bambanci. Shi namiji mai saurin inzali a wurin mace ba shine abin soyuwa ba, saboda kowace mace na da geji da limit na lokacin da bukatar take biya. To idan aka ce mace na da dogon zango na biyan bukata, shi kuma namiji mai saurin inzali ne, to zai zama cewa bukatar ta bata biya ba. Amma ita mace fa sabanin haka ne. Kada jama'a su manta, wannan maganar da nake yi da masu hankali nake yi, da masu ilimi nake yi, kuma ina magana ne da magidanta wanda suka san abin da ya shafi mu'amalar aure. Saboda na fuskanci mafi tarin yawan jama'a akwai jahilai da yawa a ciki wanda ba su da ilimi akan abu, amma fatan su kawai yaushe zaka yi magana sai su karyata ka. Saboda ka san akwai wanda iyayensu da yawa sun ci amanar su wajen ba su tarbiyya da kuma ba su ilimi. Allah subhanahu wataala ya sauke. Mu ba mala'iku bane, akwai maganganun da an ka faɗa dole mutum zai ji haushi kuma zai mai da ma martani, shi yasa ake son mutum ya san me zai faɗa. To sabanin namiji, ita mace abin zai bada mamaki kuma zai yi bai yi ma'ana a kunnen wani ba, amma duk mutumin da yake magidanci ne yake mu'amala auratayya da iyali zai fahimta kuma zai yadda. Macen da ta fi soyuwa a wurin namiji, wadda maza suka fi so, hakan ba ragwanta bace, ɗabi'a ne. Duk macen da ke gamsuwa da wuri lokacin da ake mu'amala da ita ce wacce namiji ya fi so, ba macen da ba ta gamsuwa da wuri ba. Abin yayi wani iri ko? To gaskiya haka ne. Macen da ke gamsuwa da wuri ita ce best mace a wurin namiji. Duk wani namiji irin wannan macen ya fi so. Wato mace ta zama raguwa a wajen mu'amala ta fi soyuwa a wurin namiji. A cikin maza kaso 100, kaso 75 ko sama da haka sun fi son mace raguwa, saboda ita ragwanta a wurin mace ba kasawa bane, shine cikar zatin ta kenan. Ya zama tana da kasawa, ya zama tana da rauni. Amma akwai maza wanda suke lafiyayyu wanda sun fi son macen da take da juriya wajen mu'amala, amma gaskiya a kaso 100 na cikin maza sun fi son macen da take raguwa. Sabanin namiji, idan aka samu rago mai saurin inzali, to wannan kuma gaskiya an samu matsala. Amma ita mace ba haka bane, mai saurin gamsuwa ita maza suka fi so mafi yawanci. Wannan shine